أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi musa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar laraba 15 ga watan Ramadan Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1442 wanda yazo daidai da 28 ga watan April miladi Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratul Ankabut karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 401 a kuma ƙarshen aya ta 45 fadan sa madaukakin sarki utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wanda yayi bisa karfi ko Allah ta'ala zamu tashi farkon shafi na 402 a kuma doran aya ta 46 wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billadhi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun insha Allah muna lafiya lazima insha Allah barka a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim na'am wa la tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billadhi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun na'am wa nahnu lahu muslimun wa kadhalika anzalna ilayka alkitaba falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi wa minha Allah ta'ala ya shimfida dokar sa zuwa ga mu'mine masu da'a wa dokar Allah yace wala tujadilu ahlal kitabi kar ku kuskura ku dinga ja'in jada jayayya da ma'abuta littafi yahuda da kiristoci
illa billati hiya ahsanu saidai da abin da yake zama daidai wanda idan sun yi ƙarya a ce ba haka bane ga yadda abin yake illa allazina zalamu minhu saidai waɗanda suka zalunce ku suka toye muku haƙi to su waɗannan wajibi ne ku yi tsaye kan haƙin ku ku ja da su duk inda za a je duniya to ku ce kuna bin haƙin ku Allah sai mu fahimci illa allazina zalamu minhu ne dai da kace illa allazina zalamu minhu saidai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su ai dukkanin ahlul kitabi in dai ba su yi imani ba akan zalunci suke ina fata mun fahimta akan mene akan zalunci suke kan bautar wannan Allah ba Allah ba to illa alladhina zalamu minhu anan wadanda suka dauye muku haƙi suka danne haƙin ku suna zauna a yankin ku a kasar ku ta musulmi ba sa bayar da zakka ba sa kaza kuma an ce su ba da jizya suka ce ba za su bayar ba Allah ce to ku yi ja'in jari su a wannan sai sun bayar dole wa qulu amanna billazi unzila ilayna duk lokacin da yahudawa ko kristoci suka zo muku da tashin tashin Allah ce kar ku biye musu kawai dai ku ce mu dai mun yi imani da abin da aka saukar mana na alqur'ani wa unzila ilaykum mun yi imani da abin da aka saukar muku na taura ko injila wa ilahuna allan da muke bautawa wa ilahukum da allan da kuma kuke ikrarin bautatawa wahidun allah daya ne to tunda allah daya ne babu dalilin jayayya wa nahnu lahu muslimun ku gaya musu mu fa ga Allah nan muka mai kauyen mu ba ma sakin layi Allah karkasa mu sakin layi wa kazalika yadda kaji haka nan Allah ya ce anzalna ilaykal kitab haka muka saukan maka da alqur'anin nan shine sakon da muka baka falladina atinahumul kitab lalle wadanda muka ba su littafi na at-taura ko injila gabanin mu baka naka yu'minuna bi Allah ya ce suna imani suna yadda suna amintuwa da dokokin da ke cikin alqur'ani wa min haula daga cikin waɗannan mutanen na kama larabawa ya rasulullah man yu'minu bihi akwai wanda ke aminta yayi da shi ma yayi sau da kafa wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafiruna Allah ce ba kowa ke musu da jayayya da ayoyin mu ba sai dai kafiri ashe dukkanin wanda aka ce masa Allah ya ce yace a to wannan sunansa kafiri inji Allah fa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab Allah yace Allah fa ya ce muke kai rasulullahi da an samu matsala gabanin mubaka alqur'anin nan baka kasance ka iya karanta wani littafi ba baka iya karatun ba wala takhutuhu bi yaminika kuma baka ma iya rubutu ba ballantana a ce da ma ai tsohon makaranci ne tsohon marubuci ne tsohon professor idan ya wallafa littafi ai ba wani abin damuwa bane ba wani abin mamaki ba to a kai baka iya karatun ba ballantana ma rubutun babu ɗaya daga ciki amma Allah ya baka littafin da ka gagari duniya Allah ce idan da Allah ya sa ka iya karatu da rubutu aka baka qur'anin nan lartabal mubtilun da mabarnata mushrikan makka sun yi shakka da ta baba cewa ai da ma tsohon rida ne yayi tsohon makaranci ne dan ya wallafa ya zo ya tafi sai me idan lartabal mubtilun da ka iya karatu da rubutu da mabarnata yahudawa da kristoci sun yi musun annabtakarka da sun ce ah to ai mu manzan da aka siffanta a cikin littafin mu an ce zai zo bai iya karatu ba kuma bai iya rubutu bai aka kai ka iya karatu ka iya rubutu ba kai bane to sai Allah ya sa ya zo yadda yake nan ummi haka yake Allah ya ce kuma bal huwa ayatun bayyinat shi alqur'ani ayoyi ne waɗanda suke bayyananu fi suduril ladina utul ilm a cikin kiraza ko zukatan waɗanda Allah ya baiwa ilimi ashe mai alqur'ani shine mai ilimi idan Allah ya zabe ka ya baka alqur'ani a zuciyarka to mutunta kanka kimanta kanka kadarta kanka kana da matsayi ne musamman Allah ne ya zabe ka idan ko ka ki yadda da wannan matsayin da Allah ya baka to sai Allah ya kalle ka ta wani janibi kawai ya kalle ka yadda ka san burgami me matsayin burgami idan mutun ya samu ɗan abubuwa sai ya yi me sai ya jefa ciki ya dan daure idan yazo ya tashi bukata sai ai yaya sai ya kwance ya zazzage burgamin fa sai ya jefar wallahi duk wanda Allah ya ba alqur'ani Allah ya mutunta shi karshen mutunci shine kai da Allah ya ba ka mutunta kanka ka daraja kanka ka kimanta kanka ka tsaya ka tsayu kan dokokin bakin gurgudu to sai Allah ya taimake ka ka shiga cikin mutane kirki idan kuma aka samu aka sai ga qur'anin gabanna to sai Allah ya yi amfani da kai dan ajiyar alqur'ani
yayi amfani da zuciyarka don tanada alqur'anin yayi amfani da kokarinka don tsare alqur'anin ka tsare alqur'anin ka hana shi ayi masa banna amma kuma kai ba za ba zai hana kuma Allah ya kona ka ranar gobe kiyama bal huwa ayatun bayyinatu fi suduril ladina utul ilm Allah ce shi qur'ani ayoyi ne bayyananu tabbatatu a cikin kirazan wadanda aka ba su ilimi wama yajhadu bi ayatina illa zalimun ba kowa ke musu ko ja in ja da ayoyin mu ba face azzalimi Allah karka sa mu san cikin su na'am wa qalu la sun ji ruwan ayoyi alqur'ani ya sauka yayi kace kace da su sai suka ce to mun ji idan dai shi manzo ne kamar yadda aka aika annabawan da suka gabata laula unzil alaihi ayatun min rabbi to dan me yana sauka masa da mu'jizat mu'jizoji irin da aka bai Musa irin da aka bai Isa ga Salihu ga Sulaimanu ga Dawudu wanda duk karfin karfe shi annabi Dawud yayin da kasan masaki na sarrafa tabarma ko kaba yadda kaga suna sarrafa kaba to haka Dawud yake sarrafa karfe annabi Dawud ga annabi Sulaiman ga tsuntsaye ga iska ta kashi inda yake so annabi Musa ga sanda annabi Isa ga warkar da makafi har ma da matatu yake tayarwa kai shikenan sai ka zo da Qur'ani kadai kace kuma mun bi ka ba zai yiwu ba suka ce dan me ba saka masa da mu'jizat ba daga ubangijin sa Allah ce kul ce ne da su innamal ayatu su fa mu'jizojin nan ayoyi na inda Allah ne Allah ne kuma yakan so ya ba wa wanda yake so ya bayar ne ba tilis ake masa ba wa inna ma ana nadhirun mubin abin sani kawai ni mai gargadi ne a bayyane kuma na gargadar da ku ko ku yadda ko kar ku yadda wannan ya rage naku Allah ce wai su da suke ta neman mu'jiza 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 awalam yakfihim ashe bai ishe su mu'jiza ba anna anzalna alayka alkitaba mudin mule muka saukan maka da alqur'ani yutla alaihi ana karanta musu shi shin wai qur'ani nan bai isa mu'jiza ba shin akwai mu'jiza da ta wuce kana buƙatar cin abinci a saukan maka da abinci ka ci ka koshi akwai mu'jiza da ta wuce kana buƙata ka shiga wani rudu da rudi da damuwa a saukar da ayata kwarin yi maka damuwarka akwai mu'jiza da ta wuce wannan ita mu'jizar alqur'ani tana sauka sannu a hankali ne idan bayi sun buƙaci wani abu sai aya ta sauka ta masu bayani gurgurdan abinda za su fa'idatu da shi ana nan in wata mas'ala ta ƙara zuwa sai kuma wata ayar ta ƙara sauka sai alqur'ani ya zama rahama shin wai in tambaye ka da a baka abinda duk lokacin da ka buƙatu za a baka ka dan rarrafa hakan na ka rage zafi sannan kuma yana ga maka cewa in kai ba daidai ba kace astaghfirullah an yafe maka da baka wannan da kuma baka abinda ko ka yarda ko kar ka yarda in dai ka yarda to shine zaman ka lafi in kuma ka yarda ba to mutuwa ne nika wane fi sauki kenan alqur'ani ita ce mu'jiza wacce tafi kowace mu'jiza zama mai sauki da alkhairi ga al'umma al'umma din sun bujire amma Allah bai kashe mutanen ba dalilin bujire ma qur'ani sabanin mutanen salihu da suka kashe tagowar me ya faru an kashe su rika Allah yasa muna ganewa Allah yake cewa shin wai bai isa mu'jiza ba a gare su anna anzalna alayka alkitaba gashi nan muke saukan maka da littafin nan yutla alaihim gashi nan ana karanta musu inna fi zalika la rahma Allah ce lalle cikin saukar da alqur'ani akwai rahama da jin kai wa dhikra akwai kuma tunatarwa li qaumin yu'minun amma ga mutanen da ke da imani Allah tabbatar da mu cikin su qul kafa billahi baini wa bainakum shahida
daga masu Allah ya isa ya zame shi da tsakani na da ku ko da kun ce ni ba manzo bane Allah ya shiri cewa ni manzo ne ya alamu ma fis samawati wal ard Allah na sanada abin da ke cikin samai da kasai wal ladina amanu bil batil lalle wadanda suka yi imani da karerai suka yi imani da shedanu wa kafaru billahi suka kafir cewa Allahu ulaika humul khasirun Allah ce ire-ire wadannan su ne masu asara Allah kar ka samu a cikin su na'am wa yaudaa'iruna bil ce waye sa'ajiluna kabil azabi suna ta neman waye ka gaggauta zo musu da azaba idan kai manzo ne Allah ya ce hakuri kyale su walaula ajalin musamman in bai cin wani lokaci wanda Allah yake bance cewa sai wannan lokacin wani lokaci ne bali sa'atu mau'iduhum as-sa'atu adha wa amr in bai cin wancan alƙawarin Allah ya ce la ja'ahumul azabu da azabar ta zo amma dai ita hakuri duk da haka wala yati annahum bagta Allah ya ce abinda suke tsammanin zuwan nasa zai zo musu a afke wahum la yashuruna lokacin da azabar za ta zo Allah ya ce ba sa ji a jikin su cewa azabar ta cin karo yastajilunaka bil azab Allah ya ce har wa yau dai suna neman ka gaggauta zo musu da azaba wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin Allah ya ce ka ga musu lalle jahannama ta kewaye da arna duk inda suke ba su tsira yaushe ne za su samu kansu cikin wani azabar Allah ce yau mai ga shahumul azabu akwai wata rana wacce ita azabar kanta za ta lilibe su min fawqihim ta sama da su wa min tahti arjulihim haka ta kasama law min fawqihim dhulal minan nar wa min tahtihim dhulal law min jahannam mihadu wa min fawqihim ghawash Allah ce akwai inuwa ta wuta akwai kuma shimfida akwai rufi na wuta akwai kuma tabarma ta wuta Allah kamar na tsari wuta sama da kasa inji Allah yau mai ga shahumul azabu randa azaban za ta lilibe su min fawqihim ta sama da su wa min tahti arjulihim haka ta karkashin kafafunsu wa yaqulu Allah zai ce da su duqu ma kuntum ta'malun ku dan dani aqubar sakamakon mummunan aikin da kuka kasance kuna yi a gidan duniya an ce da ku ku ji tsoron Allah kun ce wani Allah an ce ku ba Allah kun ce a a an ce ku yi da kun ce a a ku dai abba ku yi abin da kuka ga dama to tunda kun yi abin da kuka ga dama to za kuma a muku abin da aka ga dama duk wanda yayi abin da ya ga dama to duk abin da aka yi akan sa to shi ya dace da shi sai Allah ya kira bayan sa mu'minai ya kwadaitar da su falala ta hijira da kaurace mai inda ake aikata ba daidai ba yace meni alrahma ya ibari ce ya ibadi alladhina amanu ya ku bayina wadanda suka yi imani idan kun karba kiran Allah ya ce to kar ku yi rauni kar ku yi kasa a guyi wa inna ardi wasi'a lalle kasa ta tana da yalwa in an matsa ma nan ka matsa in an takura ma nan ka zauda idan an tsananta ma to kai hakura da wurin ka canza wani Allah ce fa iyyaka abuduni duk inda kuke ni kadai za ku bautatawa
kar ka ji tsoron wani abu ai karshe ne karewa da karo mutuwa ce ko to sai Allah ya tsoratar da bayansa cewa to kar ku ji tsoron mutuwa kullu nafsin dha'iqatul mauti duk wata rai in dai sunan ta rai Allah ce sai ta dandana mutuwa mutuwa wajibi ne kar ka ji tsoron mutuwa dan uwa mutuwa dabi'a ce ta dan adam dolen dolen sa ne ya mutu yana so ko baya so kuma ilaina turja'un sanin kuma da rindin da zuwa gare mu za a mayar da ku Allah ka samu kuma muna masu imani idan an dawo din Allah ce wallazina amanu lalle waɗanda suka yi imani wa amilu salihat suka yi katayuka kyawawa Allah ce akwai alƙawari tsakanina da su shine lanubawi annahu tabbas sai mun zaunar da su minal janna a cikin aljanna zamu zaunar da su gurafa bainai aljanna manyan manyan gidaje tajri min tahtiha al-anhar wanda koramu ke kai komo a cikin aljannar ƴan aljanna Allah ka samu ne khalidin fiha kuma Allah ya ce ƴan aljanna za su dawoma cikin ta har abadan abidina ni'ima ajrul amilin Allah ce ma dallada lada ko sakamakon masu aiki ka ji fa aljanna fa sakamakon masu aiki ne ke kai su aljanna sai kai aiki fa ni'ima ajrul amilin ma da ladar masu aiki ba falalan masu falala ba Allah sa muna ganewa ka tashi kai aiki wannan aikin shi Allah zai gani ya saka maka ya taimaka maka ya kai ka aljanna kamar yadda shi ma aikin ka ne Allah zai gani ya saka ma shi ma ya banka ka cikin wuta Allah ka mana tsari ya shiga wuta ɗan uwa wanda duk aikin shi bai masa sai shiga aljanna ba to ya kai shi wuta duk wanda ka gani aljanna to silar aikin ne ka gane ai haka shi ma wanda ka gani a cikin wuta shi ma aikin sa ne dai ya ga zaman shi ya samu shiga Allah ka sa ayyukan mu su aga zamana su tallafa mana ta dalilin su mu samu shiga aljanna idan har ka ga mutun na cewa Allah ka samu aljanna ba dan halin mutu akwai matsala Allah nike ga maka wannan akwai matsala nike ga ma wannan da kai mutun ya ce Allah ba dan dai halin mu ba to wani irin hali ne gare ku wanda ba dan shi za a sa ku ba tambaya wani irin hali ne ashe mugu ne halin to a canza mana ina alkhairi Allah samu na ganewa ƴan uwa a ji tsoron Allah a tuba a rage ayyuka na ashadin idan an rage an rage an ƙara ragewa an kuma ragewa insha Allah abun Allah zai kalli abin da aka yi amma dan uwa kullun kai ta aikata aikin asha kai ta da amma sai ka ce to ai ba wani zai shiga aljannar aikin shi to tunda ba wani zai shiga aljannar aikin shi ai ko zai shiga wuta da aikin shi wannan kaida ce yayi Allah ya sa muna ganewa Allah ya sa muna fahimta ƴan uwa abinda Allah ke ga maka fa ni'ima ajrul amilin ma dalla da lada sakamakon masu aiki jaza'an bima kanu ya'maluna sakamakon aikin da suka kasance suna aikatawa ne uristum wa bima kuntum ta'malu an gadar muku da ita saboda aikin da kuka kasance kuna yi wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna dan samun wannan falala masu munafasa masu gasa su yi gasa limithli hadha faly'amalul amiluna dan samun wannan matsayi masu aiki su yi aiki shin wanda sai mu aje waɗannan ayoyin mu dauki tunanin ka kai duk ayoyin me suke kwadaitarwa a tashi ayi aiki ƴan uwa aikin nan shine sanadi da silar da zaka tafi aljanna da shi kar mu zama ragaye kar mu zama raunana kar mu zama cima zaune a mu tashi mu nemi na kanmu tun daga duniya har lahira waisuwa ne ne al'amilinan da Allah ya ce ma dalla da sakamakon su Allah ya ce alladina sabaru su ne waɗanda suka yi haƙuri ka ji fa suka yi haƙuri suka yi azumi sun yi haƙuri sun yi ba su yi ba sun yi haƙuri sun yi duk wanda ka ji na kai ya kai shi fa bai azumi ba fa bai yi ba sun yi haƙuri sun bi Allah sun yi haƙuri sun bauta wa Allah sun yi haƙuri sun ba da dukiyarsu don Allah sun yi haƙuri sun yi jihadi don Allah sun yi haƙuri sun rama kyakkyawa da mummunan da aka masu dukkanin ababe na jin daɗi sun ƙaurace masu sun bu na wahala don me
dan samu aljanna sai an yi hakuri alladhina sabaru Allah ce sune wadanda suka yi hakuri wa ala rabbihim yatawakkalun kuma suka kasance ga ubangijin su kai suke dogaro Allah ta'ala ka ba mu ikon dogara a gare ka na'am wa ayyam minna ayyin Allah ce da yawa min dabbatin na wata dabba wacce la ta hamilu rizqaha ba ta dauke da abin da za ta ci gobe me ajiya wanda ya aje sai dan gobe ya ci to daga kai mutun sai aljani sai wasu kadan daga cikin dabbobi irin su gafiya da irin su tururuwa Alaji amma galibin dabbobi ba sa tana din gobe inde ka kai sa cikin gona ko cikin ciyawa ya ci bakin abin da ya ci ya ishe shi bai ebo tai tara ya ce saboda gobe sai mutum to shi kuma mutum haka Allah ya shi dama dan ya aje din in ma bai aje din ba ma akwai damuwa Allahu yarzuquha ala shiki azurta wacin dabbar da bata tanadi abin da za ta ci ba wa iyyakum da ku kanku dake tanadin in Allah so ya tanadin ya kare kuma ya hana maka abin zaka tara wani cikin sauki alaji abin da ka tara din ya kare ka zo kuma ai ta karakara ya za a yi baka sani ba wa huwa as-sami'ul alim Allah fa shine mai ji mai gani sai aka ce to da a ce mutane za su yi tawakkali hakikanin tawakkali irin tawakkalin tsuntsu to da Allah ya azurta su kamar yadda yake azurta tsuntsu su sun tsaye za su waye gari cikin ba komai da sun fita sai su dawo cikin su a koshe to kai kuma sunanka mutum ba tsuntsu ba yaushe za ka yi tawakkali irin na tsuntsu ka gane ai kai mutum ne ka sha bamba da tsuntsu ba za ku zama ɗaya ba dole ne ka tanada ana tanadin ma wacce Allah ya cika ballantana Allah ƙara dacar da mu wala in sa'altum Allah ce da za ka tambayi bayi ka ce da su man khalaqa as-samawati wal arda wai wane ne ya halicci samai da kasai wa sakhara ash-shamsa wal qamara wane ne ya hore muku kaskon rana da wata laqulunna Allah Allah ce tabbas za su ce maka Allah ne fa anna yufakuna to tayaya ne ake karkatar da ku raba ku kan min daidai Allah ce ka sani fa Allahu yabsutur rizqa Allah shike shimfid arzikin saliman ya sha'u ga wanda yake so wa yaqdiru min ibadihi daga cikin bayinsa wa yaqdiru la ya kuma kuntata ma wanda yake so Inna Allaha bi kulli shay'in alim haqiqa Allah bisa ga dukkan komai masani ne ya san komai wala in sa'altum Allah ce da zaka tambayi bayi man nazzala minas samaa'i ma'an kace da su wai wane ne wanda ya saukar da ruwa daga sama fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha kuma wane ne ya rayar da ƙasa da ruwan da ya saukar bayan mutuwar ita ƙasar layaqulunna Allah Allah ce za su ce maka Allah ne wannan tambayar fa in ka tambaye su Abu Jahal
idan ka tambaye su Abu Lahab, idan ka tambaye su Asi dan Wailu, idan ka tambaye su Walid ibn Mughira, duk waye halicci samai da kasai, za su ce maka Allah ne. Amma idan ka tambaye su Mubarak Bala, ɗan iskan zamani, idan ka tambaye su kace waye samai da kasai, su ce maka sun samu ne by nature. Wani shedani, shedani tantirin shedani bakalu ne, wanda bane shekara ɗaya kenan da kama shi, saboda yayi batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba ruwan shi da addini, yace babu wani addinin da Allah yace ai ba ma Allah ma kai. Sunansa Mubarak Bala Bakalu ne. To tunda ba ruwanka da addini, sai ka kyale masu addini su yi addini. To amma kuma yazo yana sukar masu addinin, yana cin zarafin masu addinin, yana cin mutuncin ma kai, amma addinin ma annabin da yazo da addinin shi yake cin mutunci. Shine shekarar bara, dab da kamawa azumi, aka kama shi a cikin Kaduna, an rike ƙarshe, aka zo aka yi ta shari'a kai ya kai ya, wai har wata kotu wai ta wanke shi, ta ce a sake shi, bayan ma an sake shi ma a bashi naira 250,000 kan cin zarafin da aka masa. To ita kuma da yake gwamnati masha Allah, wani lokaci tana daidai, wani lokaci kuma istanci take yi, sai ta rike ta ki sake shi. To yau din nan rahoto ya fita daga majalisar barke duniya, tana gargadin hukumomin Najeriya cewa dole ya kamata a saki wannan yaron. Abin da suke magana kenan. Yau din ne ke karanta rahoton a BBC cewa a saki Mubarak Bala, a bashi dama ta ƴancin faɗan albarkacin baki, an danne masa haƙi, an tauye masa haƙi, kuma da gaugawa suke buƙata a sake shi. To shi wannan ɗan, abinda majalisar ɗinkin duniya suka kasa ganewa, zaman shi a gidan yarin ya fi masa alkari fiye da fito shi yana yawo. Dan wallahi yana fitowa, wani zai same shi a kwana ya shemar da matsiyaci, a kashe arnan banza, kafurin banza, kuma ya mutu mushe. Wallahi zaman shi su sun kasa ganewa ne, zaman shi a kurkuku shi ne tabbatar rayuwar shi. Amma a sake shi ya fito a Kano, ga wanda ya zagi manzo Allah yana yawo. Wannan shi ke tabbatar maka cewa menene matsayin ita majalisar ɗinkin duniya din, menene matsayinsu. Mutum nawa ne aka kama ƴan gwagwarmaya addini a ƙasar nan, ba su fito sun ce open ba, sai wannan da yake nasu ne. Ai shi mutum ne wanda shi ba ruwan shi da addinai, shi bai damu da wani addini ba, kai ya kai ya. To tunda bai damu da addini ba, ya shirin sa mana maguza da su, maguzancin su wani ya takura musu, saboda hudar su suke yi sun kyale kowa ya tasu. To shi kuma wannan shedanin shi ne fa shugaban ƴan babu, ƴan ba Allah, kungiyar ba Allah, shugaban na wannan Afirka tamu, ɗan nan Kano ne alhaji, sunan shi Mubarak Bala, Hausa yake kamar jakin Kano. An haife shi a Kano, ya tashi a ƙasar Turai, ya yi iskancin shi a can, ya dawo da gurɓataccen aƙida, da gurɓataccen tunani, kuma wallahi a ire-iren shi suna nan da yawa a cikin ƙasar nan, waɗanda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda akwai Allah ɗin ba. To amma idan kai shiru sai ka zauna lafiya, kafin ka haɗu da wanda ka taɓa, ko ba ka yarda da samu shi ba, sai ya gwada maka cewa yana nan. Amma matsalar illar shi ne kai ba ka yarda ba, kuma ka zo kana zagin wanda suka yarda, hakan bai dace ba. To haka majalisar ɗinkin duniya ya kamata su gane cewa annabinmu yana da alfarma da mutunci. Dukkanin wani wanda zai fake da alfarma faɗin ƴancin baki ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowaye muna kira da a ɗauki matakin da ya dace a kan shi. Ba mu mu ɗau mataki ba, don mu ba a ce mu ɗauki doka a hannunmu ba. Abinda aka ce shi ne doka, mu ba wa doka dama ta yi aiki. Wannan shi ne zaman lafiya. Ka ji su Abu Lahab, su Abu Jahal, su Walidu, su Asu bin Wa'il,
su duk sun yadda cewa Allah subhanahu wata'ala shine yake saukar da ruwa ya raye da ƙasa bayan mutuwarta amma basu yadda su bautata masa bane kawai ashe waɗancan arnan na wancan lokacin sun fi waɗannan dan sauki sauki Allah ce kulce ne da su alhamdulillah dukkanin dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah bal aktharuhum la yaqilun Allah ce sai mafi yawan mutane ba su da hankali duk wanda ya kasa gane cewa akwai Allah to mahaukaci ne na ƙarshe bai da ga maka wannan ai Allah kai shi fa Allah shine alhaqul mubin gaskiyar da babu tantama akai duk ma mai musun samuwar Allah to wanda ya zo mahaukaci ko waye inji Allahu fa menene matsayin rayuwar duniya ala rahma wa ma cewa ma hadhihi alhayatu ad-dunya wannan rayuwar ta duniya fa bata kasance ba illa lahawun wa la'ibun fa ce lahawun wasa ne wa la'ibun da shagala shagala ce da wasa wargi kawai alaji ita kanta rayuwar ya kace duniya duniya ma'ana makusanciya ta kusa ita kanta duniya ma an kira ta fa da duniya ne saboda kusancin ta fa ita kuma al-akhiratu an kira ta da akhira ne saboda me nisanta da jinkirtarta in ka ce da na ya kusanto yadunu yana kusantowa udunu kusanto duniya makusanciya duniya ke na wacce take kusa ka gane akhara ya jinkirta yuakhiru yana jinkirta akhir jinkirta akhir na ƙarshe wanda aka ko akhiratun ka gane ai ita kanta duniyar ma an gaya maka ta duniya ce duniya duniya to ya su mun ma duniya ma da Hausa ma dai tukuna duniya sarari ko an ce sarari sarari to shi wannan sararin da kake gani kowa dai kai iko Allah to madai bata dai a duniya kaji a ba Hausar mu ma ai Larabawa ne ai duk iyayen mu da kakanni da Larabci suka yi kawai mu ne abin ya kwace Allah ce wa inna daral akhirata lillahi gidan lahira lahiyal hayawanu can ne hakikanin rayuwa take law kanu ya'lamuna da bayi sun san abinda ya kamata su yi da sun nemi lahira fiye da duniya فإذا ركبوا في الفلك ألا تدل لوكاتين سوكا هوجرجين روا أكا سامو مسألة دعوا الله كاجي سنة تذكرا الله سبحانه وتعالى مخلصين له الدين سنة ما سوكا كي الدين سوكا قال الله أما فلما نجاهم إلى البر لوكاتين ألا يسئر تدسو سكا تاكس اندور انكسا ألا تدل لهم يشيركون سيغا سنة سنة هدى الله دواني sune haka ne liyakfuru bima atainahum dan su kafirce mu abinda muka ba su waliyatamatu alace to su je su ji dadi fa sawfa ya'lamu da sanu za su gane kuran su akwai ranar kin dillanci duran da aka ce wayar ka gane ne aka ce wayar commissioner of police ta samu matsala an sace wayar commissioner yan sanda to duk su mallam habibu rani sai sun sai dai dillancin waya ina ga maka wani da an ce a kira dillalan waya hawala haba alaji a ce an nemi waye commissioner of police a ce an sace ta wai ya zo wani taro aka sani aka sabule waye aljihunsa bai sani ba aiko duk wani dan kasuwar waya Allah ya sun biya wannan waye har ma da riba in ba haka ba ai ta zo ana kamowa ai ta zo ana kamowa ai ta zo ana kamowa ka san su sa'a suke nema in aka samu dan laifi guda
to ta wannan hanyar malam irin abin da za a fitar Allah kadai san adadin sa kai Allah ya taimaki jami'an tsaron mu su gane daidai su daina cuwa-cuwa in ba Najeriya ba ina ne za a zo a ga maka bail is free duk police station din da ka je a Najeriya nan za ka ga rubuta baili kyauta ne haka yake rubuta baili mene kyauta ne amma da ka je za ka karɓi dan wanka ya ce to ka kawo 5000 10000 10015 20000 har 50000 kuma an ce bail is free abin da yake rubuce kenan bail is free baili kyauta ne amma a rubutu a aikace fa ƙarya ne wallahi an sa suke yi ka gane kuma sannan abin da zai baka mamaki su kansu idan aka ce an je kotu za a bada bailin mai laifi sai ka ce an bada bailin shi akan me akan sai ya bada naira miliyan kaza kuma wanda zai karbi bailin nasa dole ya kasance ya mallaki fili a gari kaza sannan yana da matsayi iri kaza shin ba an ce free bane kyauta ne yoshi ne za a zo a cikin kuɗa waɗannan ƙa'idojin abin nan na daure mani kai alaji baili kyauta ne baili kyauta ne baili kyauta ne gashi nan kuma ana ta karɓan kuɗin bailin ka dai bari nan gaba ka ɗan ka ga ko da ke ba ma daɗe wannan ba an abin nan ba an ƙaddamar da hana tashe an ce kar a yi tashe to ai wasu sun ɗan yi tashe an kuma daddamki wasu ayi duk wanda aka kama alaji an samu na cewa ne ba komai an samu na shan ruwa ko ba komai wato ku Allah dai sauwaka wannan ƙasa ta mu Allah ka ƙara ganar da masu hukuncin ƙasar su fahimci abin da ya kamata su yi kai a matsayinka ne kai mistake aka samu akasi aka samu ya tabbata ƙararra ba laifinka bane to a sake ka ma ya ce za a bada bailinka to an bada baili baili ai kyauta aka rubuta cewa kyauta ake bada shi ya ce sai ka bada 10000 sai ka bada 15000 sai ka bada 20000 to sannan kuma an bada bailin ka dawo bayan kwana kaza su dinga gurgura ka suna kuntila ka sai ka ce wani jarin gidansu Allah ya sauka Allah ya ce mene gaba Allah rahama awalam ya rawanna awalam ya rawanna Allah ya ce awalam ya rau ashe bayi ba sa dubawa su gani musamman mutanen makka anna ja'alna haraman mu ne muka sanya musu haramin makka aminin ya kasance amintacce suna zaune cikin makka a amince wayuta khattakun nasu min haulihim gashi ana fauce mutane ana furgitar da mutane a gefe gefe da zagaye zagaye su kuma suna zaune lafiya shin wai ba sa fahimtar cewa ni'ima ce ta Allah subhanahu ta'ala Allah afa bil batil yu'minuna yanzu da shedan za su yadda afa bil batil yu'minuna yanzu da ƙarya za su yi imani wa bi ni'mati llahi yakfurun kuma su dinga kafirce ma ni'imar da Allah ya yi musu hakan bai dace ba wa man azlamu mimman iftara ala llahi kadhiba Allah ce babu wanda yafi kowa girman zalunci fiye da wannan da yake kirkire ƙarya jingina ta ga Allah subhanahu wataala aw kadzaba bil haqqi ko kuma wanda ya ƙaryata gaskiyar lamma jaa lokacin da gaskiya ta zo masa Allah ce tambaya alaysa fi jahannama maswal lil kafirin shin wai yanzu a cikin jahannama babu tabbatar arna wallahi akwai duk wanda ya kafirce ma Allah mazaunin shi na nan tana dadde an yi masa bukin a cikin wuta Allah kama na tsaye
Allah ce wallazina jahadu fina duk waɗanda suka yi kokari a cikin lamarin mu lanahdiyannahum subulana tabbas za mu saita su akan tafarkin mu a wajen tafsirin wannan ayar wasu ma da abinda suka ce shine wallazina jahadu fi iqamati sunna lanahdiyannahum subulal janna eh wallazina jahadu fi iqamati sunna lanahdiyannahum subulal janna ka gane wallazina jahadu fina din na din ya koma kawai ila sunna ne lanahdiyannahum subulana kenan subulal janna ne kai to ina qur'anin kuma ina ma dai laifin kace wallazina jahadu fi iqamatil qur'an ko wallazina jahadu fi iqamatil kitab lanahdiyannahum subulal janna ina ma laifin haka amma sai ka aje qur'anin gefe kace wallazina jahadu fi iqamatis sunna lanahdiyannahum subulal janna kai jama'a kawai kai tsaye kan tsaye da sunna ka aje wancan ha ka gane ma da ake magana alkitabu was sunna alkitabu was sunna din ya fito karar inda aka dosa Allah sama na fahimta wallazina jahadu fina Allah yace wadanda suka yi tsaye dan ganin cewa hanyar mu ta musulunci ta ci gaba lanahdiyannahum subulana tabbas sai mun saita su akan tafarkin mu na tsira zamu masa kyakkyawan sakamako wanda zai je zuwa aljanna wa inna allaha la ma'al muhsinin kuma hakika Allah na tare da masu kyautatawa Allah tabbatar da mu cikin su sura ta qari ni ayat 69 fata bana makaranta zan dini Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afwa sura ta gaba ita ce suratul rumi suratul rumi maskiyatun wa cinye kasan shi biyu na Qur'ani sura kaso daya in ya cinye alamuna sura ya alamuna zahiran kamar yadda ya cinye fihi rijalu ina suratu ar-rum in kace rum al'umma ne wadanda sun yi suna daula ce wacce ta samu daukaka da matsayi a duniya idan kana bibiyar tarihi kamar da shi tarihi abu ne wanda yake tabbatacce sai dai a cikin sa akwai ƙarin da in an ba akan zubar da su ƴan ƙare-ƙare a ce maka baya jidda shine asalin hausawa to kuma shine asalin bahaushe an kuma ce baya ji da ma'ana da yazo bai jin hausa sai aka ce baya ji da daga nan aka samu baya jidda to kuma daga baya yake ji to me yake ji daga baya Hausa to kuma shine asalin Hausawa. Kai ka sa akwai matsala ai. Ka gane? Ba haka aka bada tarihin ba? Baya ji da ai baya ji da ne baya ji da to baya ji da ai baya ji da. To ya ka kuma ya zama asalin waɗanda yaran da baya ji da. Ka gane ai? Saboda haka akwai tarihi, shi tarihi sanannen abu ne. Sai dai me yana buƙatar tsarki da tsarkakewa yana buƙatar tsafta da tsaftacewa yana buƙatar kula dukkanin abin da ya sha hankalinka to ka aje shi abin da kuma ka ga daidai da hankalinka ka ɗauka don Allah ya baka hankali da yanzu don ka yi awo da shi ina maganar Rum daula ce wacce take ta kafu ta asasu a ƙarƙashin addini na Masihiyya
addinin masihiya shine kiristanci kamar a lokacin kuma an samu kafada da kafada da wata daular wacce ita kuma ta assasu ta yi karfi ita kuma ana kiranta daulatu farisa daula ce ta farisa masu bautar wuta masu bautar gumaka waɗanda su ba su yadda da Allah ba kwata kwata kamar yanzu misali a ce ga gari wannan ba maguje ne wannan kirista ne ka gane wannan ba maguje ne wannan kuma kirista ne kai musulmi in ka zo a cikin su wane yafi maka dama dama wane yafi kusa da kai kirista saboda shi kirista ya yadda cewa akwai Allah har ma yana da wani littafin da yake bi cewa wannan littafin daga wajen wa yake daga wajen Allah shi kuma ba maguje shi bai dama akwai Allah ba ka gane ai kawai tsafin shi yake shirin kitima shi yake haurage shi yake ban kaura shi yake mun fahimci abun to a wancan lokacin an samu dauloli guda biyu daula ta Rumawa da daula ta Farisawa tsakanin su sai aka gabza yaki da aka yaki musa iko na Allah kuma sai daular wadancan maguzawa suka yi nasara akan me akan wannan daula ta musulmi ta kristoci ta Rumawa kenan to an samu wannan labarin can ga kuma nan garin Makka shi ma an samu wannan mas'alar akwai musulmi masu da'awar me suna musulunci suna addini da littafin da yake saukake daga sama ga kuma mushrikai Quraishawa Larabawa dake bautar mene Lata da Mannat da Manata da Uzza sai wancan labarin yazo cewa ga ya can an buga yaki tsakanin Farisa da Rum kuma Farisa ta yi rinjaye akan Rum kaga me zai faru duk wanda ke bautar gunki a Makka zai ji dadi ko ba zai ji dadi ba zai ji dadi masu bautar gunki irin sa sun yi nasara a can wani yanki shi kuma wanda yake bautar Allah anan zai ji dadi ba zai ji dadi ba ko ba komai ai waɗancan suna dangane kansu zuwa ga wani addini wanda yake saukake daga sama to shine Allah ya hakaito mana abin da ya faru cewa gashi duk da su malaman suna ganin cewa ma lokacin da hakan ta faru kayya kayya har caca aka yi tsakanin musulmi da arna amma asalin cacar tsakanin sayyidina Abubakar ne shi sayyidina Abubakar shine yayi caca da wani katan kafiri da abin ya faru cewa Farisa ta ci Rum da yaki sai Larabawa suke cewa to yadda Farisa ta ci Rum da yaki mu ma in kun jaraba yakar mu za mu yi nasara akan ku to shikenan ana nan dalilin sauko wannan sura din ta zo don ta warware wancan matsalar Allah samu na gane abin da yake nufi na ga muku ina faɗa muku mene tarihi shi tarihi kuma akan bi shi menene matsayin tarihi abin da ya zo daidai kake ganin daidai to ka ɗauke shi wanda ya zama aka san haka ka aje gefe wanda ita suratul Rum ita ce sura ta 30 a jerin suran Al-Qur'ani daga Fatiha ayoyinta guda 60 ne ko kuma 59 da Aramaika ta saboda an samu tsinkewa na Alif Lam Mim aya ce sura ce wacce take yan Makka na'am ita wacce tusun wa kamsuna aya ta kuma wannan kamsun wa tusuna tusun wa kamsuna kamsun wa tusuna ba ka ji ba Allah ta'ala ya ƙara fahimtar da mu yar Makka ce suratul Rum fata abinda zamu karanta cikin wannan sura na Rum Allah ta'ala ka sa ya zan daidai kuskure da zamu saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa umarni da zaka bayar na ayi Allah ka bamu ikon aiwatarwa hani da zaka hanima Allah ka bamu ikon hanuwa bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai tayar rahama da jin kai zan fara wannan sura ta ar-rum fata Allah kai mana rahama ka ji kan mu alif lam mim Allah shi fa kowa sanin abin da yake nufi da waɗannan harufa kwarawo amma dai abin da ake so ka gane shine gulibatul rumu Allah ce an rinjaye rumawa in ka ce galabatul rumu su rumawa su suka yi rinjaye gulibatul rumu an rinjaye rumawa a ina aka rinjaye su fi adinal ardi a kusa da kasar su amma ba a karbe kasar ba amma an kusa cinye kasar an yanke an karbe yankuna masu tarin yawa amma Allah ke ga maka wahum lalle su rumawa mun ba adi galabihim bayan rinjaye da aka musu sai galibu ne za su rinjaye a yaushe fi bid'i sinina a cikin wasu yan shekarun da ba su kai goma ba
shine bid'u. Abinda ake cewa bid'u shine shekarun da daga gidan uku zuwa nawa zuwa tara abinda ya gaza ma goma. Walabisa fi sijini, falabisa fi sijini bid'a sinin. A cikin wasu ɗan shekaru ne hakan za ta faru. Dalilin sauka wannan ayin jin wannan ayin sai Abubakar ya ruga yake ce ma wannan katin kafirin tufa zamu yi nasara. Rumawa ma za su yi nasara, za su rama. Yace wallahi ba za su rama ba, ai za su rama shikenan aka yi gardama ce to me za ka sanya ni, me zai sanya, me zan sanya? Zaka aka sanya manya-manyan raƙuma guda kaza aka ce, amma shi Abubakar yace cikin shekara uku sai rumawa sun rama. Shi kuma wancan yace to idan har shekara uku ta yi ba a rama ba, to na cinye wannan raƙuman da ka sanya. Abubakar ce ya yadda. Sai ya zo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gashi sun kulle caca fa. Wani ne magana sun kulle caca da wani arni. Yace to ya kuka yi caca? Yace to yadda muka yi ta shine na ce rumawa za su rama abinda aka musu nan da shekara uku. Idan har shekara uku nan ta wuce ba su rama ba, to ya cinye waɗannan raƙuman da na sanya. Manzon Allah ya ce kayya. Yace ba haka muka yi da kai ba. Yace na ga maka shekara uku. Yace me nace? Yace ka ce bid'a sani. Yace to shi bid'u din ba na nufin uku bane, daga uku zuwa har bakwai har zuwa tara. Saboda haka maza-maza ka koma waccan cacar da kuka yi a warware, ka ƙara mashi lokaci, ka ƙara kuma adadin abin da zaka sanya, ka ƙara mudda. Eh, ka gane? Manzo Allah yace Abubakar yaje ya ƙara yawan mudda din, ya kuma ƙara khatar, ma'ana ya ƙara dukiyar. To yanzu sai Abubakar kuma yace to wannan magana yace ko ka yadda yanzu na ci ka? Yace a abin da yazo shine yanzu a dan daga mu kai shi shekara tara, maimakon raƙumi 60 yanzu na mai shi raƙumi 100. Yace to na yadda, ai zida haka ma da ina sama. To shikenan abin da aka yi kenan, aka sanya wannan tafiya ta yi tafiya kayya kayya. Sai aka ce dalilin da yasa manzo Allah ya bari aka yi wannan caca a lokacin ba a haramta caca ba. Ba a haramta caca ba. To ba a haramta caca ba, wanda abinda ake magana cewa randa sai da aka samu bayan shekara bakwai sai Rum ta rama abinda Farisa ta mata, kuma ranar randa aka yi sulhun Hudaybiya, ma'ana ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baro Madina ya taho Makka, da niyyar zai shiga Makka arna suka tare shi, suka ce ba za a shiga ba, sai dai aka yi musalama ya koma cewa sai dai ba iya dawo. A ranar Rumawa suka ci nasara. To tunda a ranar suka ci nasara, har wannan ranar ba a haramta caca ba, cewa lokacin shi Abubakar shine bangaren cacan musulmi, shi kuma wancan arna shine bangaren caca arna. Allah sawwaka. Allah na gaya maka an rinjayi Rumawa a mafi kusa da ƙasarsu, kuma bayan rinjayin da aka musu za su yi rinjayi a wasu 'yan shekaru da ba su taka kara sun karya ba. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, tun kafin a ci Rumawa da yaƙi al'amarin na Allah ne. Wa min ba'du, bayan an ci su ma na Allah ne, kuma bayan sun rama ma haka da abin na Allah ne. Wa yawma idh randa, Rumawa za su rama abin da aka musu a wannan ranar. Yafrahul mu'minun, muminai da ke garin Makka za su yi farin ciki, za su ji daɗi. Bi nasirillahi, da taimakon da Allah yake wa nasa. Yansuru man yasha, Allah shi ke taimakon wanda yake so. Huwal azizu arrahimu, lalle Allah mai gagaro ne kuma mai jin ƙai. Allah ka ji kanmu. Wa'adallahi, wannan an kawo shi an masa nasaba ne lil masdar, ala lil masdar, ai wa'adallahu wa'adan, Allah ya alƙawari, alƙawari na musamman cewa dole dole Rumawa sai sun rama ya kadda aka masu nasara da aka kansu, sai sun ƙara yi nasara. La yukhlifu Allahu wa'ada, kuma hakika Allah baya saba alƙawarinsa. Walakinna aktharun nas la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane Allah ya ce ba su da ilimin gane daidai, shi yasa suke tahuragi. Allah karka samu cikin su. Na'am. Ya lamuna zahiran min alhayati Thank you.
Allah ce kalada kaga cin ki ga maka walakin akasarun nas la ya'lamun sai kuma aka ce maka ya'lamun zahira mafi yawan mutane la ya'lamun ba sa sanin daidai ya'lamun zahira amma suna koyan abin da ya fito karara min alhayati dunya ne rayuwar duniya mutane abin da ya fi damun su yaya za a rayu yaya za a ji dadi yaushe ruwan shuka zai sauka yaushe ne za a yi kofi yake ko mene abin da ake akwai buzne ma da ake yi akwai buzne kafin ruwa ya sauka a ji abin ne me abin da hatsi a cikin kasa idan Allah ya taimake ka tsuntsaye ba su abin nan ba eh ba sa ci ko lokaci ne ba sa ci in aka binne shi kenan eh to ba ka ji ba eh in aka binne shi kenan tsuntsaye ba sa ci da an yi ruwa kafin kowa ya shuka kai taka ta fito idan Allah ya taimake ka an ci gaba da ruwan to sai ka dore idan kuma aka yi daya biyu uku ka gane ai shuka ka ta fito ta yi ta kuma aka dauke aka samu wasu kwana 20 da wani abu ba a yi ba to kai shikenan ka binne eh kai aka binne alaji sun san lokacin da ake binne sun san lokacin da ma idan shuka ta zo za a yi kofi an san lokacin da za a yi dashe an san lokacin da za a yi kaza ai yanzu first term ne a second term ne a third term ne a ana first semester ne second semester ai yanzu na ana shirye-shiryen za a dauki ma'aikata ana sa ran za a ma wasu retire ana sa ran akwai replacement ana sa ran mutane yaya za su rayu a duniya sun sani wace kasuwa ce take da sauki ina ne za a siyo da arha ina ne za a je take tsada a siyar mutane sun san wannan yaya za a rayu duka an fahimta an gane amma in ka ce yaya za a yi sallah ce ka ji ka kuma yau kai sallah kuma wata aiki ce wani yanzu ya buga sallah bugun cikin minti daya ya ka kabe ta ya tashi aka ce kai wani yanzu haka ka gama sallah ne ce yau me kake nufi ga karfi ga kuma iyawa wai kake nufi wai ga tsaba karfi ga kuma iyawa ina ma dai laifin ka tsaya ga iyawa an ga maka karfi ne ina ruwan sallah da karfi wadda ta ce ma in ba karfin ayi daga kwance ma yin ta ake a fatun karfi bane dan uwa iyawar dai kuma an zo a yi ta mutane ba su san ya ake addini ba wani da ka tambaye shi nawa ga wata zai ce maka 25 eh ka ce me wai wani ka faɗa mai ce a wai to wani ki akwai wani ce akwai ci a na musulunci ya ci to ai wannan ku ta shafa yi ku ce da alaka da shi ni ba ma da alaka ne ba azumi ya zo wani ina ruwana da wannan akwai masu wannan tunanin fa in ba azumi ba ruwansu da lissafin wata ba sa bibiya ba san shi ba sai azumi ya zo kuma su ne yan gardama su ne yan jidali su ne yan jayayya mu da aka haifi watan gabanmu muna kallon shi duk rana muna ƙara kallon ya yake kawai sai rana tsaki wanda bai taɓa lissafi ba tun baran rabon shi da lissafi wai sai bane ya zo ya ce maka wa watan nan ba haka bane ba yau ba muna 15 ba mun raba daidai to wasu sun ce ba haka bane kuma ina gaya maka wallahi iyakacinsu da watan nan iyakacinsu da lissafin nan wannan watan ne da ya wuce shi kenan sun aje sai bade mu kuma alaji haka muke manne muke da 'yan ƙauye waɗanda su idan kana neman haƙiƙanin lissafin wata to ka je ka ba ƙauye wanda ba ƙauye kawai zai cika cikin shi dam da tuwon dawa da mai kuka alaji ya zo ya kwanta yana kwanciya inta irin ta rigingine nan kawai zai kalli sararin samaniya ba abinda ya tare mai ita yana daga ko sai kalli wata yana ta kallon shi ya ce ai ko wannan watan kaza ne yadda ka san wani da ya kalli buhu zai ce maka wannan buhun ya cika wannan buhun bai cika ba karamin buhu ne kai kuma baka ganewa wallahi ba za ka gane ba wanda kallon shi zai ce ka wannan buhun gulugulu ne Allah bai cika ba saboda mai tsabar mu'amala da shi yau da kullum yadda mutane ke gane an tauye ko an haka suke kallon wata ina za a yi adalci su waɗannan bayan Allah su ya kamata a sa gaba wallahi sun fi kowa rike lissafi
na wata amma sai an zo ya aje su gefe a ce su ma su saurara su ji abinda aka ce akwai rashin adalci fa abinda kai ke kiwon shi tsawon shekara guda kana kiwon shi sai shekara ta zo a karbe maka a ce ba kai zaka fada yadda za a yi ba Allah ya sauka ɗan uwa mu tashi mu san watannin nan yanzu wani ma da zaka ce mashi watannin goma sha biyu nan kawo guda shida sunayen kawo shida wallahi bai iya kawo su ya dai rike ramalana saboda ana azumi yana shan wahala ciki shi ma saboda wuyar da yake sha ne saboda wuyar da yake sha shi yasa ya rike ramalana sai shi wani saboda yana shan ruwa ciki yake dan hutawa wata guda bai sha ba da rana su ya rike amma watannin al-muharram safar rabiul awwal rabiul akhir jumada al-ula jumada mai asaniya sai rajab sha'ban ramadan shawwal dhulqa'da dhulhijja waɗannan ya kamata duk wani musulmi ya rike su kata kam wani zai ce to ai ba su a qur'ani injiwa shi al-qur'ani gabanin yazo watannin suna nan Allah sama na ganewa shi sai da qur'ani yazo sannan watannin suka fara tun kafin zuwan qur'ani da watannin ko babu abinda Allah ya ga maka inna iddatash shuhuri inda Allah yasna 10 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum tun da Allah ya halicci samai da ƙasa Allah ya ga maka akwai watannin 12 shi wannan muharram safar rabiul awwal rabiul akhir jumada al-ula wannan idan ka kalle su zaka ga suna ne na larabawa kuma watannin suna ne suka masu ayi musamman wannan ramadan wannan ramadan da muke cikin sa wannan watan azumin da muke ya kama daidai da sunan watan dan asalin abin daga ar-ramadu ar-ramadan ne al-amin al-ardu ar-ramadan kasa wacce take da tsananin zafi lokacin da ake masifataccen zafi shi ake kira da wannan yanayin irin wannan halin da muke ciki yanzu wanda ka san kowa ne na ji a jikin shi zafi ake ba dan zafi ba to saboda ka babu wani abu ne in ka kalli zulhijja da ake cewa zulhijja dan me ake aka ce da shi zulhijja saboda wata aikin hajji ne kowane da ka kalle shi su larabawan suna da asalin abin da yasa suka washe sunan to amma da musulunci ya zo da alqur'ani ya sauka da wani yare alqur'ani ya sauka larabci kuma larabcin nan su ne suke da waɗancan sunaye na muharram zuwa zulhijja ashe a matsayinka na musulmi yana da kyau ka san waɗannan sunayen Allah sa mun gane har ma Allah ya kama maka ya ce shaharu ramadana shaharu ramadana ya kama maka sunansa karara ashe akwai shaharu zulhijja akwai shaharu dhulqa'da akwai shaharu muharram akwai shaharu safar akwai shaharu rajab akwai shaharu kaza shaharu kaza shaharu kaza duka da su mutane ba wannan bane damuwar su yaya dai za a rayu shine kawai ya za a samu duniya shine ya alamuna zahiran min alhayatid dunya suna neman ilimin abinda ya bayyana kararan rayuwar duniya wa hum anil akhirati mughafilun amma in ka tambaye su lahira sun rabkana sun kiduma ba su santa ba ba su santa ba wallahi mutane ba su san lahira ba ba ma ta ita ake yi ba wasu na dauka ta tamkar tatsuniya wani ma ran abin da yake cewa kai kaga ka kyale mu inda mutum ya shigo musuluncin nan kawai aljanna za shi shikenan ka kyale kawai matsala tana nan ga wanda bai shigo ba ke mu yanzu ba mu iya komai saboda Allah baka iya komai sallar da aka ce kai baka iyawa azumin baka iyawa zakkar baka iya hajjin baka iyawa ba abinda zaka iya kawai illa iyaka musulunci wasu fa sun zo sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi imani Allah ya ce a imani daban musulunci daban qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum ashe mu'minai in kai musulunci to kana bukata zuwa ga mene zuwa ga imani in kai imani kana bukatar aikin da zai taimaka ma imanin kuma Allah ke ga maka lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khaira
imani fankon imani baya yi ɗan uwa mu tashi muwa Allah yake mu rage kasala mu rage lalaci mu bautawa Allah shine kawai tsira mu koma mu koyi karatun alqur'ani nan mu koma mu san addini nan bakin gurgudu wani zai fara maka daga January February March April May June July daga July sai wa ma sai August ko daga August sai September sai October sai November sai December waɗannan fa sunayen gumaka ne ba sunaye ne na mene na gumaka gumaka kuma su kafi iyawa baka iya waɗancan ba baka iya wancan ba akwai matsala ka san Monday Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday ka iya wannan amma baka san baka san yawmul ahad yawmul isnin yawmul thulatha yawmul arba'a yawmul khamis yawmul juma'a yawmul sabt baka san wannan ba wanda kuma da su kake lissafin a Hausar Hausar Bahaushe ya hau ya juye wancan yaren ne yawmul ahad yace ranar lahadi yawmul ahad yace ranar lahadi yawmul isnin yace ranar litinin yawmul thulatha yace ranar talata yawmul arba'a yace ranar laraba yawmul khamis yace ranar alhamis yawmul juma'a yace ranar juma'a yawmul sabt yace ranar asabar duka ne menene na laraba wani ina na hauka Bahaushe aramba ina ne Bahaushe kawai ne malam Bahaushe ya gaji yau gobe jibi gata citta kaga ne sai ka samu jiya sai ka samu shekarun jiya sai ka hada kaga ne ka samu guda nawa ka samu guda bakwai shine kawai fa kafin larabawa su zo mai Bahaushe yake kiran waɗannan ranakun ma shine abin da ya kamata a yi bincike ina Hausawan ina professorship na Hausar abinci ko mana yaya Bahaushe ke kiran waɗannan ranakun gabanin zuwa musulunci ai sai da musulunci ya zo ƙasar Hausa larabawa su kawo shi ta hanyar yaje da ake ambaton sunayen wanda yanzu ƙarfi da yaji an kwace mana yanzu Monday muke cewa ranar Monday mu haɗu ranar Monday Happy Friday ka gane yanzu baki da su ake a kwace waɗancan na larabawan a sanya mana neme na turawa kuma sannu a hankali abin na ta narkewa cikin jikin mu amma ba ma ganewa ba ma fahimta harkar ta addini in wa sai mun karfafa kanmu mun karfafa ƴaƴanmu akan abin da ya shafi harka ta addini in ba haka ba to zamu wayi gari addini ya yi mun kwana da mu mun yi mun kwana da shi saboda wani yayi ne muke yanzu wanda kudi sun fi ilimi saboda me kudi suka fi ilimi saboda an waye gari an mai da cewa shi ilimi bai samu sai da kudin wanda asalan ba haka yake ba asalan ba haka yake ba shi ilimi shine saman komai to amma yanzu an juya cewa kudi suke saman komai idan da kudi har ilimin ma za ka samu in ba kudi ba ilimi to fatan da muke Allah ya sa wannan sharadin ya takaito a hanya da ba addini ba amma idan ya shigo har cikin addini shi kanshi addini sai ka biya kudi sannan a koya maka to akwai matsala kuma ga alama mun hawo hanya din ga alama an hawo hanya idan kana so danka ya kware a ilimin addini yanzu sai ka ba da kudi idan kana so danka ya kware a iya karatun alqur'ani sai ka biya kudi ila yanzu haka muke Allah ya sauwaka awalam yatafakkaru fi anfusihim ashi bayi ba sa yin tintintini mutun ya kalli kan sama na ma khalaqallahu samawati wal arda Allah fa bi halice samai da kasaiba ma bainahuma da abin da ke tsakanin su illa bil haqqi sai dan gaskiya wa ajalin musamma kuma Allah ya aje maka komai lokaci wa inna kaseeran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun Allah ce mafi yawa daga mutane game da haduwa da ubangijinsu sun kafurta na'am
ce awalam yasiru fil ardi shin wai bayi ba sa yin tafiya ban kasan nan idan sun tafi ba tafiya haka kawai ba fa yanzuru sai su duba su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim ya karshen wadanda ya gabace su ya kasance Allah shi karshen bai yi kyau ba kanu ashadda minhum quwwa wadancan da suka gabata sun fi ne yanzu tsananin karfi wa asarul arda waɗancan sun raye ka sun tona ƙasa sun hautsa na ƙasa sun birkita ƙasa wa amruha sun rayar da ita aktara mimma amruha fiye da yadda ne yanzu suka raye ƙasa waja'atuhum rusuluhum bil bayyinati amma fa manzannin su sun je musu da hujjoji kama kana Allahu liyadhlimhum ana da manzannin suka zo da hujjojin ba su imani ba sai Allah ya kashe su wannan kisan da Allah ya musu yake ga maka kama kana Allahu liyadhlimhum Allah fa bai zalunce su ba wannan kisa da ya musu walakin kanu anfusuhum yuzlimun kawai dai sun kasance suna masu zaluntar kansu da kansu ne summa kana aqibata yayin summa kana aqibata summa kana aqibatu matsala ce na hawiya sa'annan aqibar allazina asau wadanda suka munana sai kasance asu'a shine mummuna ma'ana dukkanin wanda ya bata to za a bashi batacce wanda kuma ya gyara fa to tabbas shi ma Allah ce za a bashi gyararre an kazzabu bi ayati llahi domin sun ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala wa kanu biha yastahzi'un kuma sun kasance suna masu izgili game da ayoyin Allah ta'ala karka samu mu zama daga cikin su sai mu yi hakuri saboda yanayi na jikin da sai a hankali sadaka lahul azim kasa an sha ruwa da yawa kuma sanyi yayi sanyi abin da makaranta ya zaje dai Allah ka kuma ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida kowa su mutane Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyaye da suka yi mana sirri zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani dan kasuwar marasa jari Allah ka ba su jari masu jari Allah karami ne ko baba Allah ka ba su jini kimiyya albarka ma'aikatan gwamnati Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bi hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ƙara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ƙara musu ƴan kasuwa da suke zuwa cikin shaguna hay Allah ka hore musu nasu wanda suke zuwa cikin nasu Allah ƙara musu ƴan uwa da ake bin su bashi Allah ka hore musu abin da za su biya waɗanda suke biya Allah ta'ala ka sa a biya su wannan ibadoji da muke a wannan wata mai alfarma Allah ta'ala ka karba mana Allah ka sauƙaƙa mana yadda za mu yi ibadan nan cikin sauki mu karanta salatu annabi tare da istighfari har zuwa fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana